wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan. Salamu alaikum. Yan gari a garin ne to. Yan gari a garin. Kwana biyu na ganku a nan ne ina son Allah ya sa dai ba munafunci ake yi ba. Saboda rayuwar ne yanzu munafunci yayi yawa. To ya za a yi? Muna kamata a ce kuna firan menene? Muna nan muna fira alazan gari. Anguwan nan ne muke fira. Kamar su a ba sa kyauta. Kai baki ɗayan su. Kana nufin ba su da kirki. Ina kai shi to kamu yanzu ga su aljihu empty gaba daya. Komai. Ni fama ma nake yi da kaina ni. Tun safe ban ci komai ba har yau. Tun jiya fa har yanzu kaga tana da yawa maza tashi tana da yawa ni na haikar da kake bai kamata kuna zagin su ba fa Alhaji Yusuf kai gayan nan ko in na tsaya nan ba ku tarihin shi na rantse duk kyautan da zai yi ko ba na nan sai ya kira ni a waya ya bani ni ka san me matsala ta da kai kai ka cika maula ne a to ai ba wai maula bane ka san ya rayuwar nan masu kuɗin nan ana karrama su in ka karrama mai kuɗi sai ya baka amma an kaje kana haka mun ku da kuke zagin shi nan to in ya zo nan ma ba zai baku kuɗi ba saboda ni nan alhajin nan da kake gani ko me ake mai ya sani zagin nan da kuke mai ko ya zo ba zai ba ku komai ba to amma ka san cewa yanzu muna zaune in Allah ya sa da rabon me kaga an zo an raba mana alhaji ai baka san me ba kafin ya ba ku sai ya bani kafin ya ba ku sai duk kyautan shi sai na samu ni ba in dai na fito ma ya zo ka samu ba in na layin yana fitowa zai bada dan yanzu ma na ga lokacin fitowar shi a kusa sai maza yanzu muka samu wanwan kewaye na an tewa ya cimcim ne dole bari zai sano shi shikenan Allah ya tsare bari dan je amma ina baka shawara kar dai ka je ma kwano mu dai muna dan sa ne zo ya baku dan je in yare shi ya baku to kai babba mu a dukan mu zai babba mu ya halaci Allah ya taimake shi Allah ya taimake ka barka ne tashi lafiya ya garin ne lafiya da wallahi halaci barka da ya halaci za dan fita kenan wallahi dan fita oke dama ɗan anguwa ne ka san gari ya shiru shine suka ce dan zo dan gashe ka mu je za su gashe ka yanzu Allah za ka yi nan ke majalisar tana ta nan wallahi ya halatta kwana biyu na ce ya halatta bayanan na san ana wallahi ya halatta kasan garin na san ya yi shiru ko sisi wallahi na ce an ya kamata dan zo wajen ka dan gashe ka saboda yan anguwa ma suna dan yaba halinka ko ɗazun nan ba na gari na yi tafiya oke ya halatta gaskiya ne ya halatta ai ya halatta gaskiya na yan mutum abu kowa ya banka assalamu alaikum to ga ya halatta ku ganshi bane a ku gashe shi waya alhajin alhaji girman kujerar ka alhaji kwana biyu ka ɓoye baya alhaji ba na wani alhaji ke da wuri haka Allah ya saka da alheri kuma ana ƙara buɗe na dawo ya alhaji ya haka naga ka bani alwai mun gaisa hakkara mu zamu kira nan kira ya alhaji Allah ya jaza mani ya alhaji Allah ya tsare ayyo ina anti cip yau dan uba alhaji ya ce zan ci wani anti mala ai mu gangara kawai mu je mu fara target din yanda za mu tsinge wannan ai mu je kawai mu na ku ce haka tun dazun muna tare kuma yanzu za ku ce kai ware ai kaga a wannan yar ba za ta alhaji na wajen ka bane ka je kawai no Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.